Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ba'aka yawma ma sukallum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, kuna kallonmu da sauraronmu akan sunna show, akan YouTube, sannan kuma akan Facebook. Yau mun sake kawo muku daya daga cikin manyan malumanmu a kasar Ghana. Zamu tattauna game da abin da ya shafi addini ko al'ada ko kuwa zamantakewar mu na rayuwarmu na yau da kullum. Muna tare da Sheikh Malam Misbahu. Amma gabani ya introduce kanshi, ya gwada muna shi wane ne. Mun so da ya bude muna da tilawar Qur'ani ko da na minti daya haka zuwa biyu insha Allah. In Sheikh ya shirya, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. الحمد لله ما موجودي سوسي tozamu je kan questions mu amma gabanin mu je kan questions muna so da imam ya introduce kan shi kadan ya gwada muna insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma la ilma li illa ma 'allamtani innaka antal alimul hakim. Na farko bayan mun jaddada godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sira da amincin Allah su tabbata bisa ga fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da anayen gidansa da sabansa da wayanda za su dogara musu har zuwa ran tashar kiyama. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu ciki. Sa'annan nabi, muna miƙa da godiya musamman zuwa ga sunashi da irin wannan alfarma da irin wannan dama da kuka bani cikin ganin dama Allah. Sa'annan ku kuma kuka bani wannan dama, isa ina godiya musamman, isa muna roƙon Allah, Allah ya muna jagora. Amin. Sunana Misbahu Ishak, wanda aka fi sani da Imam Malik ko kuwa Imam. Na soma karatuna na ibtida'iyya daga ma'ahadin darasatil islamiyya, sa'annan dai intiqal ina cikin ibtida'iyya kenan, dai intiqal zuwa sakafiyya wanda kenan sawaba, wanda ke karkashin a jagorancin Sheikh Dr. Ismail. Allah ya masa albarka, Allah ya kiyaye shi. Sa'annan kuma daga sakafiyyan na yi mutawassita, bayan wurin na je zuwa sanawiyya daga Nurul Amin. Sannan kamin daga sakafiyyan ma na kuma je ta bangaren boko, na yi secondary school, ina je daga Kofi Eje Senior High School. Yasa muna nan, muna nan aka muka tattaba kadan kadan daga sanawiyya daga Nurul Amin. Bayan na gama shekara daya na kuma wuce daga Jordan, na je na yi karatu daga Jordan Islamic Community College. Ina na yi karatu na Larabci, ina je wannan diploma ne. Amma daga wannan kalijin ina ji akwai wani associated wanga program da kuma muka yi daga cikin kalijin, aka fidda mutane kamar biyu uku, muka je wani kalijin daban wanda ake mata suna American British Center Academy daga cikin Jordan nan. Ina ji wani short program muka je kuma muka yi wurin. Wannan program ne da ke gwada ma yadda ake karantar da Larabci ga wayanda ba su ji. Yasa zuwa Jordan wadanda cikin abinda ko amfani da ne na samu ko karuwan da na yi,
bayan na dawo gida kuma na ci gaba da ganga karatu ina ji online kamar da kuka sani wannan zamanin mun ga kada cikin kofin ka da kai karatu har PhD na yi karatu ina ji a wurin Dr. Bilal Phillips wanda yake online Islamic online university na yi ganga education ko tarbiya a wannan wurin bayan wannan kuma akwai malumin da nake musu nake karatu a wurin su na zauri ina shi daga ciki akwai Sheikh Mustafa Taufik ina ji malami daga Azhar yayin karatu ya ji Azhar na sosai malami na ne ina karama shi sosai ina kokari sosai har wayo ina dukan karatu a wurin sa sannan akwai kuma malam Muhammad shi kuma ina ji Najeriya yake shi ma amma yanzu azuma Ghana shi ma na da duki karatu a wurin sa sannan akwai babban malami na wannan shi ke rike da ni ina ji Sheikh Muhammad Nasir ina ji shine limamin da gumbara wannan malamin nan ban wasa da shi na duki karatu mai yawa a wurin sa su wayan malama duka Allah ya musu albarka Allah ya rayuwar su albarka sai sa ina ji a cikin a takeice dai wani short wanga ina ji game da kaina kenan insha Allah na musu karatu ina na kai sai sa abin da kenan kenan Allah ya samu dace amma yawancin maluma kaman mun ce ku introduce kanku ba ku kara ba kanku title na Sheikh shi wannan kuma fa to kaga arwayo muna cikin karatu mu almajire ne ba mu kai marhala na wannan title ba na'am sai sa kowane lokaci ya ci ka kaskatar da kanka na'am haka ka zama mai tawazu'i haka isa ba za ka fito a wurin magana kana wada kai Sheikh kai Sheikh wallahi akwai maluma correct sosai amma mu almajire ne kuma na dai koro story na karam karatu na bai kai ko ina ba amma mai albarka muke su gaskiya koda ka zanne Allah ya sa albarka ciki ya fi komai wani yayi karatu al marhala na doktora amma ba albarka cikin karatu Allah ya kiyaye mu daga wannan ilimi sai sa naji wani karamin zance da ne kai kenan insha Allah Sheikh almost kowa na da abin da yasa yake shiga cikin abu wace malam Misbahu menene ainihin abin da ya kwadatar da kai ya sa maka soyayyen karatu addini ko neman ilimin addini a cikin zuciyarka ya bar ka shiga ciki wallahi gaskiya kai tambaya da kai sosai Allah ya saka mana da wannan tambaya da kai gaskiya mu mujtama da muka tashi idan ba ka sa hankali ba za ka yi karatu ba kafin ne sai daga kurum haka wannan guwa ne idan ka tashi in ba Allah ya kiyaye ba wallahi ba za ka yi karatu ba na ji kai kuma ka kai bashi da wannan kai ma yaro kurum ne gaskiya da na soma karatu dai ka san muna yara da mu san gida za ka yi din gaskiya kuma muka amma ka zo kai wani marhala ko wani level kai da ka gane me yasa ya ci kai karatu ha kai karatu sai sa wannan abin nan daga cikin abin da mai ya karfafa ni na yi karatu na yi gurgudu sa'annan bayan wannan kuma saboda na ga kaman akwai lada ciki kuma saboda karatu ne wanda idan kai kana yi kana samun lada musamman mu duke shi kamar alqur'ani haka idan ka karanta harfi daya kana samun lada wannan manzo Allah ya yi ibn munal labara umman qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha duk wanda ke karanta alqur'ani yana karanta alqur'ani sai kani da Allah ba don wani ba ba don a ce ka iya karanta alqur'ani ba ba don a ce kai goni bane indai niyyar ka na da kyau kana samun lada cikin karatun kike nan bisa ga kari ba ka koyi ilimin alqur'ani ji manzo sallallahu alaihi wasallam o khairukum man ta'allama alqur'an wa 'allama mafi alkhairi a cikin ku mafi daraja a cikin ku sune wayanda ko wanda da yin ilimin alqur'ani bayan ya kare kuma kuma karanta na'am sai sa mutum kana ka samu wani yayi karatu yayi yana ilimin alqur'ani amma baya karantarwa ba wannan gaskiya bai ba ka ko karta ko mun busy on gas kado sun ka samu lokaci da zaka yi da zaka yi ta amfanar da al'umma saboda akwai lada ciki kana samu kuma sarakata jariya ciki saboda idan ka mutu ka bar duniya bayan ka duk wanda ka karanta shi ko da harafi dai ne idan ya karatu kana samun lada yasa wannan abin da kuma na ga cikin abin da yasa ni na sa himma wurin neman karatu yasa ina ga cikin abin da yimi ya karfafa ni na nemi ilimi na addinin musulunci kuma da kuma cewa mai bayan na gama kuma ni ma ilimi yanzu amfanar saboda idan ka duba garin da muke ga ilimi na arabiya gaskiya ka kare kaman ba profession bane aka waye suke faji kuma ka duba aka ne da biya ka samu aiki aka ne ta wannan janibi amma idan ka tsakani da Allah wallahi Allah ya share ma awani sai sa muka gare ni mu muka yi kadan a ciki mun gurgudu kuma muna roƙon Allah Allah ya sa albarka a ciki masha Allah Sheikh kana produce almajirai da dama kana karantarwa to ta bangaren Qur'ani almajirai kamar nawa aka kai ka produce ma system da ka duba akalla
kusance shekara uku kenan bayan nazo na zauna gida da dan Allah ina da ina ji wayanda suka wuce nisfu suna nan rabin alqur'ani zaka kasa alqur'ani biyu akwai wanda musamman mace ta addace ta kusa gama wannan zaka kuma ina alfahari da ita sosai saboda ita wannan almajira nan ga zama gida da nayi cikin shekaru uku da shi furu wannan yariya akwai musabakat na rabata sharaka ita ce duka first take zuwa masha Allah daga cikin akwai qur'ani akwai musabakan da yan ahli sunna suka nazo zama wanda aka yi shi daga ashan tarihi ina ji last 2 years kenan da ta sharaka wannan farkin ta ko grupin ta first tazo daga masha Allah wanga alaga alakat aka gamu da dama cikin ashan tarihi ga tazo first kuma wannan musabaka idan ka zo first an kuma sake organize sabu ma wayanda suka yi kokari ta kuma sharaka wannan ta kuma zo first bayan shi kuma aka kuma je national side Accra wannan regionals aka haɗu a wannan wurin nan daga wurin kuma ta kuma zo first masha Allah to wannan malama da almajira da malam da kuke kallo za mu dubiya video ta kan screen na insha Allah shi ku ga walin almudai daga cikin almajiran malam Misbahu mu son da ya ambaci duka saboda karancin lokaci alladina ta'alu alqur'ana ibin fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون أما شيخ منا سمجي how long did it take you to memorize the entire Quran? نعم سألنا وانا تنبيع بسكي انا رمي ما تشو سيشكي رأي وانا saboda na face challenges sosai a lokacin da nake hadda na alqur'ani kuma mutum in ka soma hadda da saurayi na taimaka ma rayuwarka sosai sana ga cikin da advice ne dan bai ni ba soma da saurayi ba akwai wani babban malami na Allah ya masa albarka Sheikh Sheikh shine malamin da ya bari na soma hadda alqur'ani ya kai ne sa mahad tahfidul qur'an kuma shi da shi kuma malamin nan ga Sheikh al-Hadar kunci al-doktor ala al-ada shi kuma yana daga cikin product din Sheikh Sweet na'am wannan malamin nan shi kuma ya play role cikin rayuwar na sosai wurin hadda alqur'ani na'am ya take na ya kai 5 years 5 years kana ga kalla kamar how many years aka yi kamata mutum ya doki ya kammala alqur'ani haka na'am cikin experience ka da ka gani su fa cikin lamarin addini haka na farko wurin zaban mace haka dai wurin zaban mace in dai kai kana da ambition yaranka kana so su yi hadda alqur'ani na'am ka saka kan farko wurin zaban matan aurenka correct ka tabbatar matan nan in ba ta hadda alqur'ani ba maybe ta yi hadda nisf in ba ta yi samsam ma ba ta yi karatu alqur'ani sosai da tajwidi haka shine farko wannan dai taimaka ma yaranka sosai saboda malamin yana yin shi yana rashin fama ne idan yaran suka zo amma yawancin karatu gida ke gani correct haka nan wallahi gida ke yasa idan kana son yaron ka ya hadda alqur'ani cikin karamin lokaci wallahi shi ne wurin zaman matan ka samu mata wanda za ta taimaka wanda za ta taimaka ma ba ta haga zama in dai Allah ya jarabce ka baka samu irin wannan mata ba kai kuma shi kai na tuna sai da ka kana nayi ka sa himma sosai kai ta bibiyar karatu su saboda yawanci maluma yau sun hadda alqur'ani iyayen su ba su damu da wurin bibiyar wurin karatu su ba amma Allah ne kaddara Allah ya sa koyar su mu ana son karatu haka ne iyaye mu namu ne sun sa makaranta mun je ba mu je ba abinda za ka ci ka sha na makaranta duka sun provide ma ko me kake so an baka kuma sun yarda da kai yasa na su ne ka tafi ka je ba ka je ba wallahi ba su sani ba yasa yara da yawa ana ba su kudin makaranta su je ba su zuwa yawanci iyaye ba su sani ba yasa an ba wanda Allah ya sa Allah ya sa zai yi ba Allah ya sa dai ni sannan Allah ya sa kwarai ko son karatu su ce shi ba wallahi kuna gida da ku expect yaran ku sun hada alqur'ani da ku je graduation wata rana ce ba yaran ku ba ku cikin haka sai sa na farko shine mun wurin zaman mata kamar da an kare wurin nan sosai sannan kuma idan yara suka zo gida a mai da an kare wurin murajan su wannan duka matan ka ta taimaka ma saboda kai ka aje kan lokacin bai da ma yawa abin da za a ci shi kake fama da shi haka nan ka baka da lokacin yaran idan ka fita shi marje matan ke da lokacin yaran sa shine farko sai sa wannan ma bari yaran mata musulmi su nan indai ana wannan an dai wurin zaman mata ana fin kan wannan kaida wallahi ya sa su karatu shi dai ka kashe musulmi su kasuwa
Ah, so say. The malami kaman kai hakan ga. Ai yana da ya dace kai ka kama slave queen ka change mata yana interview ta ka gyara ta saboda ka aure ta. Gaskiya wannan kuma ina nan. Do akwai wani story kadan da malami da suke bayuwa ka game da wata karuwa wanda ta yi aure ake tsammani tunda ta yi aure hakan gari yaran ta an nemi a gansu kuma da Allah ne ka wani fidda mal da cin Qur'ani. Wallahi gaskiya wannan nan saboda kowa da lokaci kana iya ba abin da kake so Allah ke baka ba wanda Allah ya baka nan Allah shi ya san abin da yasa ya hada ka da wannan matan nan amma kafin ka aure ta bayan an fita gida ko before an fita gida ka force kai ka sake ta kuka sa ta makaranta kai kai na ka gurgudu kuma ka kara addu'a kai kwarai haka ne amma maganar nan ne cewa in dai ana bin kan wannan ka'ida kamar ya sa wayan su ba da so su ba su sake na'am haka da saboda musamman zamanin mun gaba matan ba su karatu gaskiya haka ne wallahi ba su karatu yasa in dai aka karfafa wannan abin wannan ka'ida wurin zaman mata wallahi za ta yi ba su makasu sai na'am amma ba shike gurawa kamar da ka fada shi gurawa inda Allah baka wanda ba zai karatu ba shi sai a baka so a'a Allah shi yasa abin da sai ya karatu wanda ka fadi malai da sai ya bada wasu misalai an samu da ta amma da shi na alqur'ani sanadin auren wannan karu wanda yake yasa wannan kuma na nan Allah ya muna kariya dukkan Allah ya muna zabi na gari Sheikh shi sa kana ga kaman how long yake take kaman ka duba misali kaman ka tashi maka samu ka je kai karatu ba shi yau kana own business ka kana so kai karatu shi sa how long kake ga kaman dai take kai ka doki ka kare Qur'ani ko ka doki ka samu kai ka haddace matsayin ka almajiri ko malami kana ga how long zaka kai ka doki kai ka kare da farko tambayar kana ce ya fito ga himman kai saboda kowa da yadda himman shi haka da ka san mutum da ya girma misali ya samu business din shi ya san abin da yake ciki shi sa definitely akwai himman nan shi sa kana ga how many years akan ga kai matsayin ka malami mai karantarwa za ka ke ga zaka bashi na doka ya haddace Qur'ani haka shi sa nace in dai Allah ya saka mana kafari a wannan level da mishe kan ya tun macho ya mallaki hankalin shi ya san in dai da su akwai himma lokacin da yace dai ina so yayi ya tun yana da himma kenan yasa kuma wannan ya fara business din shi ta distraction shi yasa akwai sabu wannan kana sacrifice ne don kai wasa business din ya hana ka kaga kudi musamman kuma zamanin da cikin garin su da kai da ka so ma ka ga kai ka kuma bari ko wannan nago tu wannan aka yana mai sosai yana ne cewa ina gidan ga ina akwai sabu wannan nake bin su nake karatu kuma ina da business da nake tafiyar da shi ina lokaci kuda daidai zo min da yawa kaga na yi kaga na skip wannan rana gaskiya shin jin da wannan aikin nan ban zuwa yasa wannan kai wasa ya hana ka yasa ya fito ga himman ka ka sa maka kanka target na yasa at least ina ga at least in dai ka sa kana da himma wallahi in kana da himma sannan kuma kana da wanga foundation kaga da ka san basic nan kadan maybe ka san barki ka san barki ka hada at least 3 years ka gama in dai kana da himma ka sa full concentration so say the time 3 years mai kyau wanda ke da himma sosai na Allah bai kai saboda yana da basics nan kadan yasa ina da himma kuma yasa bin dake ciki amma mai kankare shi amma kana yaro ya fite maka wa gaskiya haka da girman kan naka ka gaci amma yayi haka ne sosai shi wannan shawara hakan da zaka ba iyaye ko manya wanda ke kula da yara wurin sayawa sosai don su samu wannan karatu nan to suna yara sosai yasa ina ga shawaran da zan ba yan wayena almajirai maluma da iyayena da babannina yaran nan a lokacin suka tashi a shape su ko a ba su direction da ke so yayi easy haka ne amma yanzu kai lokaci yana da biya ka gaji kana yi bai yi yasa da zarin mai shi ya kai irin wani 789 ya so zuwa makarantar nan ka san inda zaka tafi da lamarin shi wannan tare kuma kai bar shi kai haka ne don bai san komai ba sai yaran nan suna da influence community ne suke rubuta a da influence kamar da baka labarin kamar akurum na'am yasa akwai malami Allah ya jika sa malam Haruna na'am Allah ya jika sa Allah ya masa rahma malamin ya bar legacy mai kyau ba na wasa wannan malamin nan wallahi ya taka rawan gani sai a cikin wannan guwan na akurum da har yau muna kyauta ta to lada na kai gari cikin kabar sha duka muna cikin wannan malam Haruna Sheikh ni gurin malam na fara karantarwa na'am gurin na fara karantarwa shi ya bar da su mun bada sallah na'am kun da kuna akurum kuma kun shi da wannan ba ni kawai ba kuma cikin wasu yara duka malamin da su fara bada sallah yasa kaga ba kai karami kana bada sallah yasa ya ba malamin nan ya bar legacy mai kyau kuma insha Allah wannan abin ya bi shi yasa mu kuma cikin koyo da abin da yake haka nan
saboda mutuwa na jira mutuka ba ka san yau ko gobe bane sai sa tambayar kan nan yayin mun ci kamar wannan malamin nan ya kula ruhu a wurin mai tarbiyyar da yaran mutane ba ma su yaran shi ba yaran shi ne ya kula ruhu major role sosai ya ba ya dukkan lokaci su suka yaba wanga yara a wurin karatun su sai sa kai kuma iyaye kuma huwa iyaye inda mun mai da ankali kai kansu muna bibiyan karatun su idan sun je makaranta sun je ya ci kana da contact din malamin shi kwarai ana nan wani 3 days wa mai ka call malamin yaro na kaza yazo bai zo ba me yake ciki ya performance shi yake kai kuma yazo gida kai ma kana bibiyan karatun nan wannan wallahi insha Allah ya taimaka cikin karamin lokaci yaro ya hada Qur'ani sannan kuma a kokarta wannan zamani yanzu na kura ya buku kana ka samu yaron ka wani tablet ka cika mai karatu cikin kwarai instead of games the sort of focus come on and focus a course ko ganin da programs alif ba mu ta won da ake kawo ba yara kana ah ja ina kan tablet videos ne ana gode da karatu ko lokaci yaro ke tashi shi yake saurara sannan a programs da ke gida da television a course TV stations duka ya cikin ka off kamar yaro ke bantuwa a wannan lokacin da ya easy ka shape shi kwarai ya easy to in yaro nan ka samu wannan orientation yaro kan lokaci ba shi kai ka takura mai ba koran shi da kanshi ya shi da kanshi yayi sai sa ya ci mu sahi ma mai da an kullun mu zuwa ga lokacin da yaran ke taso wannan gurin ake samu a street yaran koran amma yarda yazo kai shiga in 1920 zuwa nan ba ka san kalba ya da kai wani su mutanen cikin guwa wallahi kai te bai sai sa a wannan gurin ne ci mu mai da hankali lokacin da su taso wannan dai fi taimaka muna sosai ma ba ba shi bayan mu shi ya girma ya karba kan daka ka hankali amma still kaka give up ko da kai da kai ka straight shi nan da kake so kake so ba kaka give up kaka keep on kana yi akwai wanda bayan sun girma aka straight su akwai su awa su karanci ne karanci ba su da yawa sai sa yana da kyau mun bai da an kullum sosai zuwa ga lokacin da yaran nan ke taso wannan wannan yafi mai yafi taimaka muna a wurin hadda alqur'ani su Allah ya sa mu dace to Sheikh game da yanayin orphanage marayu da recently na ga videos din ka da sauransu akan social media wanda kake ban ni san ya abin yake ba nace ina game da kai na tambaye ka game da orphanage ya ainihin program yake ne masha Allah kaga lamari na humanitarian wani abu ne da yake da muhimmanci a cikin rayuwar dan adam kwarai baki daya kamin in kawo kan wannan da wanda ka gani kan social media da muka tashi a kurum akwai su youth yau na samu wanga dama wanga platform ya ce muzakaru suna rike su ne kwarai wani suna a kurmi suna wajen a kurmi daga ciki akwai Ibrahim Abdulhamid wanda muna mai da lakabi man na'am akwai Abdulnasir shi ina aiki Benam na'am ka san shi Abdulnasir na'am daga ciki akwai Abdulbasit Malam Abdulbasit na'am shi mai karatu daga Jordan ina ciki daga ciki Gani na'am ga su maestro na'am sannan yau waje akwai su Abdulrahman akwai su Abdullah Ali suna nan dewa su Mujahid na'am wanda yawancin mun na magana yau wallahi sun yi successful cikin rayuwa me ya kawo ni a fahimta na abin da ya kawo yau suka improve cikin rayuwa na'am bari zakaru ma batun humanitarian na cikin da muka tashi a kurum wannan lokacin nan ina ji Malam Ibrahim me yanzu na ji kamar na ji wa shi ma gashi Allah ya saka mu da lirin ne ke dukan na gare shi ya taimaka muna game da program mun ga sosai ko so ka gani Allah mai albarka wallahi wannan lokacin nan yana cikin wanda suka kawo wannan rayi da mu zauna wata hada kudi muna taimaka da wayanda ba su da shi musamman marayu a wannan lokacin batun take ne ke fara gaba zuwa ba zuwa haka ba mu taba tunanin wani abu ya zuwa wannan lokacin nan muka sa rana Sundays muna gamuwa meeting ana tattauna muna tattaunawa yanda zamu tafi da lamari na musamman marayu da wayanda ba su da shi mu agaza musu kuma wani da shi ne wanda zai mu ba wasu dukiya ne ba wasu arziki ba wanda lokaci wani shi ba cikin ma gida na ba su kudin ci amma da irin wannan fikira correct dake kan daga ciki wallahi abin yayi successful saboda mun zo muna ajiye kudi muka je muka bude accounts daga potential bank ina ji ni da Ibrahim Malmune wayanda ke sai ma fita kudi inda bai manta ba wallahi muka zo da abin da zai kai yana ci gaba muka samu su kudade kada muka ce yanzu ya kai ba sai mun jira mun samu kudi da yawa da mu soma wanga taimaka da marayu ko wanda ba su da shi ba muka zauna a cikin mu no members muka ce muka tattauna waye san wani maraya wanda ba iyayensa da yake cin ciki yake wahala
muka zauna muka bayar wannan assignment kowa je ni ya bincika don muna neman don bamu da kai lokaci sai muna so in dai ya dace zamu samu marayan da zamu taimaka mai ya dace wannan marayan nan yana matukan jin jiki yana da bukata sosai yana da bukata sosai saboda me mu san ina kudin mu da shi don mu da kan ba wasu kudi bane ina kudin da shi nan mu da kan mu ya fanda mu da hankali daga cikin mu akwai dan uwan guda shi ma ba wani hakuri bane Suleiman Yakub yaron taikini Aija mu da shi muka karatu mu la mun wannan abin da ya duka su soma wannan abin akwai shi wata muka ba su shigo ciki abokin karatu mu ne shi da aka bada wannan assignment shi yazo ce yazo gura mu cewa akwai wani yara daga Aija tag kusa da SS Sakafiya yau yace muna ayi wannan yaran nan wani suna mutukan wahala ba su kuma suna bawo ba ni kamar tana shi ta je ta yi wahala sannan ta samu ta shidda wannan yaran yace ya je board ranar meeting mu da mun kaman kai wanga sun meet requirement sun meet target din sai sa wurin shi kowa yi ne yayi rayi mu fara duban su primary babban ciki har ta shiga ma JHS har ta shiga JHS to ka san yanayin ba mu da karfi muna ta fama daga ciki ma wannan kungiyar mu mata suna shababu sunna sunan kungiyar kenan shababu sunna mun zo muna gayyato malamai masu na shigowa a kurum su yi wazi da kudin mu da abinda muka tara muka ji muna ga yusu malama su zo su yi so afana da al'umma su da muna ga musha murada da mai kyau ne su so sai daga ciki mun ga yato wanga Sheikh Anas Ibrahim Albakari Allah ya saka masa da alheri ina ga cikin malama da muka ga yato wannan lokaci sannan Sheikh Abdulrasak Abdullah Sala shi ma Allah ya saka masa da alheri shi ma ina ga cikin maluman da muka ga yato a kurum Aliyan Dauda suka yi suka tafiyar da program su ne na amfana da al'umma a wannan unguwan nan kaga batun humanitarian nan mun soma yana da asali yana da inda ya fito amma wanda bai sani ba mai shi a duba yanzu an samu wani NGO ne sai sa yanzu mutum ya je mai ya shiga ciki sai kan shi san an fara tun abin ba abin nan tun mu ba mu da komai muka soma kamar da zakarwa wani su mutane ciki na manta wani su humanitarian ne ba shi wani gari ya zo ga zamu kuma kadan kuno da kan kuno ku gama kuna yau daga cikin experience na samu bayan mun yi famin da muka zo ashe Allah ke da Allah ke so ya tabbatar da wannan aikin nan ana nan wani dan uwana wani yana ya fito take shi ya kawo wanda ka gani kan Facebook sanadiyan shi kuma wannan mutane NGO ne daga take suka ce mai yazo ya bude ni organization yazo ya bude NGO saboda suna son su yi su aiki Ghana saboda shi kuma faman da yayi can shi ba su kai mai suka yadda da shi amma suka ce shi dai yazo ya yi mai yazo ya bude ni NGO a register ai komi sannan ai mai a fara ranar wannan kungiyar na asfa gana zai shigo as NGO yasa wannan ganin kan social media nan tarihin shi kadan nake ba ka yana da yawa yana da yawa an soma kadan kuma da saboda karancin lokaci mun soma kadan da yara kaman 32 ma muka soma kuma aikin mu mun samu wasu youth da suna kokari sosai cikin wannan tafiyan akwai wani kaman Mr. Alhassan Mahmud yana cikin wannan tafiyan ne sannan shi yana shi Dr. Ayub Ishak ya yana rabon guda sosai dan wani ne sosai shi kuma yana cikin wannan tafiyan akwai su da dama wani ayi manyan zakaru suna da ke sun kokari sosai da yau ka gan ina abin yanzu kai ya za ka yanzu fara marayu 500 masha Allah an zuwa da marayu 32 Allah ya sa albarka ciki kuma muna da himma muna da kokari ya za ka muna mun fitar kuma sai muka shiga wani so wurare kaman Ijura kaman Atibo wanci wafin so duka mun zo muna da marayu wanda to shi kamar da hakan ga baku da bukatan government ya sa muku hannu ko wani organization su zo su kama muku hakan ga gaskiya muna baka da government da a samu dama government ya sa muna hannu wallahi da ya taimaka sosai saboda wannan da mutane fans da ake turowa ta makana marayun ga nan gwada ma anyen da suke bi su generate wannan fans ya baka mamaki ka kamar ka shiga na mun yabo wani kwarai hakan ana samu maybe abu daya kamar mun doke shi mutane suna layya suna yanka ma talakawa suna musu layya ran tsidi ran sallah suna musu layya ana samu shanu daya mutane 7 ke hada kudi su sponsor wannan shanu daya aka suke yi yasa gana mun ma yin yau gana inda maraya daya kuda mutum guda bai da karfi kuda mutum shi na wata daya ce bibi mutane biyu uku suka hada ko na mant duka suna wanga taimaka suna taimaka da wannan maraya nan don Allah ba mu yawa munya muna da masu kudi ganin dewa to wayan nan mutana ga suke yi ba masu suna da tsoro Allah ba masu kudi bane suna da tausayi inda wannan ka ji kudi abin yaro guda mant wani bai ka 3 million ba ka gani ko
wani kudi ne kadan guda guda bara alis shinkafa mai taliya concrete shinga guda ku hada musu kowani 2.5 months ko 3 months tuka kun kira su ajiya ke ta muna ina san kamar a shinkana wallahi ba ana bukata da na shiga cikin wannan lamar yanayi san kamar wallahi ana wahala gana duba wayanda suka rasa iyayen su suna da ban tausayi ni da kai ma wannan lamar yanayi shi na ma din ba ali ya balle balle ba shi wannan ba wayan ke kula da su suna wahala ni na office wata tazo tazo tana so a sa yaran ta aduki yaran dala kullu bace an kulle an bar doka kama kuma ake zuwa da musulmi waje ni sai kuma ake zuwa wata tana tazo office kamin ta office tana hawa ko kudin mota ba ta da shi kuma tana so a sa yaran dole kuma daga can an ce a kulle a bar doka kuma tana so a sa yaran dole dole wannan ko kudin mota aka muke fita kudaden aldifin muke ba su su koma gida in kana da kare da kara da mishi ko haka kai wannan office an wahi doka muna shi wata tazo ba ba ta da komai wata ka wata fiya ta ya tazo na ta kanna ta kanga da da wanda mutum kai awa ne kana da rabu abin da yake da shi last ma ka bata mun finish duka mun mun zo kudaden mu fi taimaka musu da shi amma Allah ne ke saman ga shi dai saka mana kuma muna ganin yau bukatu arwa yau yasa yau muna ganin haske cikin rayuwar mu albarkacin ko sanadiyan wanga mara rayuwar ciki ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ana wa kafirin yatim ka hatain fil janna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da wanda ke agaza da maraya wanda ke kula da maraya wanda ke jibinta namarin maraya o shi da shi kama aka ne gida janna manzo Allah ya kuma ya su annu shi guda biyu ko kama aka ne da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shi shi ka san kama me kula da maraya tana da matuka sosai tana da muhimmanci a cikin rayuwar musulmi in dai ka taimaka da maraya sakaninka da Allah ga matsayinka gobe kiyama a wurin Allah ashe bai ci kai wasa da kula da maraya ba sai karantarwa da humanitarian ga kuma mun san kana da dabara da kake yi da daka aje online saboda wani yaya yana da bukata she ya reach ka insha Allah bayan na fito karatu da nazo gida insha Allah ya bani wani khibra daga cikin ilimi na IT ko da lokacin da nake zuwa karatu ko nake zuwa school iyaye na Allah ya saka musu da alheri sun bari naje irin computer school na wannan naje na koyi lamari na yanayin computer software yasa wannan abin da shi ya taimaka da na fito karatu shi nan kan ba zamanin nan shi musamman Ghana in dai malami in dai daka daka wanga daka rely kan karatu dogara kan karatu da kai nan gaskiya abin da zaka ci ma wallahi ya gagare ka sai sa da nazo Ghana akwai baban malami na Abu Sunan Sheikh Nasiru a wani yana wallahi baban nan Allah ya saka masa alheri Allah ya mai rayuwar sa albarka Allah ya mai zuriyar sa duka kida albarka baban nan mutum kirke ne samu irin shi zamanin mun gaira da biya almajiri ya zo malami na zo almajiri wanda komi baban da shi ya saki wani store gidan shi akwai stores ya bani wani ko abin da nake so din ya bani isa daga cikin bude printing press yasa abin da sa na koma baya saboda Allah son malluma almajiri saboda wanga al'umma an amfani abin da sa nake koro wanga labari ke na saboda me ayi koyo koyo da wayan su mutane correct ta gane wallahi baban da shi yarke ya bani wuri na bude printing press na sa kayan ciki kuma akwai wasu bayan Allah da wallahi sun aga zamani kamin in yi tabbatar da wannan tafiyar nan akwai ran da za mu yi program musamman kuma ba family ba akwai wanda ba family bane saboda kasancewa duniyar ga ba shi wanda ka sani ba shi wanda ya zama jini ka ba ba shi wanda ya zama wanda ku fito jini ko family da ba nan waje na da taimaka ma rayuwarka aka kuma mun taimaka da rayuwar wani su ba sai sa kuma wannan abin ya biyo yasa na kuna da printing press wannan kira ana photocopy ana type lamari na takardu ba wannan kuma akwai online registration da muke yi na schools ko application da muke yi cikin wannan gaskiya akwai wannan aiki kuma akwai albarka ciki saboda kana samun lada idan Allah ya sa Allah ya yi kanka ka anyan ka ƙarshe da wani yaji karatu ladan da ba ladan ne shi da samu cikin kana samu wannan kuma muna yi yasa ina magana yau ga akwai almajiran da suka bi kana yau akwai wanda ke take akwai wanda ke Saudiya masha Allah akwai wanda ke Dubai Libya ma akwai wani masha Allah suna nan da dama kuma ba yan kuma su kawai ba ana kira daga Accra ana kira daga Tamale sai wani na wanda ke ma ya san ma ko ne fa kamar duka wannan aikin na kula albarka Allah ya yi ma wanga albarka dan mun mun ga senior na kenan malami na Sheikh Majuf wannan aikin ya yi ina yi sosai ya taimaka da majalai sosai sosai yasa da yazo kai ba shi ma shi load yazo kai na kuma duka taimako na almajirai ne ake yi wallahi sannan ina wannan aiki kuma ina taimaka da almajirai
taimaka musu gurin mai application su secure musu university outside na yi ta bangaren boko duka muna yi kana son university outside ta bangaren boko duka muna yi bayan wannan kuma akwai kuma aiki daya shine dan wana Mr. Hassan Mahama yaro a gurin na da ka shigo nan kaga na ji kaga blackboard ba na nan yana tafi da lamarin na ga IELTS masha Allah ha wani exam suke gudawa dan mutum na so ya kara kan takardun shi ya samu university outside na wannan na taimakawa shi wannan exams shi IELTS na yana taimakawa sosai bayan wannan kuma akwai wani cikin wannan yayi da shi ma shi kanin wannan rayi saboda ya ga ina apply da mutane shi kanin wannan rayi kuma shi Allah ya bashi khibra yaro ne yana da khibra yana da basira Allah ya bashi wallahi yaron nan in ka same shi kana yi da shi wallahi baka da masala alhamdulillah ga kokolwa yaro ko ne wanda duka suna cikin mutane producer kuro goni ne shike tafi da wannan lamarin na IELTS sai sai daga cikin ma akwai yaron da shi Mr. Hassan ya prepare shi for IELTS yayin shi dai kara mai ya process shi je Canada saboda wannan yayin yana aiki daga Canada immigration officer ne sai sai ya samu karbuwa daga Canada da an bar yana recruit mutane yana kai su Canada amma kamin ka taimaka shi ka gane wannan exams sai sa wannan aiki yana cikin aikin mu kuma in kana son ka je Canada yau kuma da taimakon wannan IELTS na masha Allah in ka bi wata hanya mu insha Allah da ka samu wannan ka je Canada cikin sauki bi iznillahi ta'ala to malam Misbahu mun gode sosai da muka kira ka kai ka amsa kiran mu sunana mu Haisan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh